Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan littafi mai suna tagayyara. A wancan lokaci mun tsaya ne a inda Shatima da Amra suka shiga gidan, inda Ummi kuma ta fito daga ɗaki. To yanzu za mu ɗora. Amra a tsorace ta fara magana. Ummi, katse ta Ummi ta yi da faɗin, kar ki ce komai, ba na son ji. Ummi dan Allah ki yi haƙuri, wallahi tun ɗazu mun rasa abin hawa shi yasa muka taho a ƙafa. Shatima ya faɗa. Sannu da ƙoƙari, kai mai rashin lafiya har kana da bakin magana ko Shatima? Kana biyo wannan sakaryar? Ni na sa ki yi gudun Islamiyya? Ummi ta juyo kan Amra a yayin da take wannan magana. A'a, ta girgiza kai. To me yasa kika yi? Gani na yi kwana biyu ban je ba shine na je gaida mami. Ta yi maganar cikin in'ina kanta a sunkuye. Ya yi kyau. Ummi ki haƙuri ba za ta sake ba, ban da lafiya shine fa ta je duba ni. Ƙare ƙarshen maganar a hankali. Oh, to kana so ka ce ta fi mu damuwa da kai kenan wannan sakaryar ko? Ummi ka yi min shiru, kana fama da kanka ka biye mata, yanzu dubi yadda ruwa ya zane ku. Ita wannan ba lallai ta kwanta rashin lafiya ba, amma kai fa. Haka Amra ta tsaya daga bakin ƙofa, Fafur ta ƙi shigowa shi ma yana daga bakin ƙofar, sai sun ne kai suke duka su biyun. Ana haka suka jiyo sallamar abbanta. Amra ganin abbanta ya shigo gidan, ta ji sanyi a ranta, ta san ba zai bari Ummi ta dake ta ba. Ko da Abba ya tambaye su abin da yake faruwa, Ummi ce ta labarta masa komai. Maimakon ta ga yayi wa Amra faɗa, sai ta ga ba hakan ba. A daidai wannan lokacin suka ji sallamar direban gidan su Shatima. A nan ne Shatima bai ƙara wani ɓata lokacin ba, ya musu sallama kana ya wuce gida. Ita kuma ta shige cikin ɗaki domin sauya kaya. A gidan Momi kuwa duk suna falo da su Mami da Anti Mira, banda Anti Hannatu da tuntuni ta shigewarta ɗaki. Tun daga bakin ƙofa Shatima ya soma jero atishawa. Cirko-cirko ya tsaya yana kallon Momi da su Mami cikin mamaki don bai yi zaton ganinsu a falon ba. A ransa yana faɗin ba daidai ne suke a falon ba haka. Tun kafin ya ƙarasa inda suke, Momi ta yi saurin tasowa cike da nuna damuwa. Take faɗin, Shatima, me zan gani haka? Ruwan saman ne ya jiƙa ka haka? Fuskarta ta nuna damuwa ƙarara, ji take kamar ta cire masa jin sanyin ta ɗora wa kanta. Shi kunya ma ta bashi yadda take ta nuna matuƙar damuwa a kansa. Cikin kwantar da murya ya ce, Momi, ba fa wani sanyi sosai, yanzu zan cire kayan ai. To ka je kai sauri ka canza kaya, ni kuma bara yanzu nan zan haɗo maka ruwan bunu. Anti Mira da take zaune ta ce, ka gani ko, jibi yadda ka ɗaga wa Momi hankali, yaron nan ba ka ji. Mami kuma ta ce, ato dai, ni ba zan ce komai ba, tunda tun farko sai da na yi muku kashedi. Kai Mami, ba ki ga yadda Amra ita ma ta jiƙe ba fa, ba na son sauran bayani, je ka cire wannan, ta yi nuni da rigarsa. Ɗakinsa ya wuce, Rahinatu ‘yar Anti Hannatu ta bi shi da kallo tana taɓe baki. Huɗubar babarta tana mata yawo a kai, don ba ruwanta da su yara ne, haka za ta zauna ta faɗa mata su abbansu fa baya son su, ya fi son ɗan uwansu Shatima. Momi bayan an ɗan kwana biyu ba da daɗewa ba ta yi wa Abba maganar fita da Shatima ƙasar waje bayan ya kammala sakandare ɗinsa. Da farko ya nuna baya so, amma kuma ganin ta takura ya rabu da ita ya yarda duk da ba wani so yake ba, musamman da ya san Anti Hannatu ce ta tsara hakan. Shi kuwa Shatima sam bai da masaniya a kai. Bai ƙare sati 3 ba a gida lokacin komawa makaranta ya yi. Kamar ko da yaushe ya je gidan su Amra ya yi musu sallama. Wannan kusan koyaushe ne. In dai zai koma makaranta, haka yake tafiya cike da kewar gida. Anti Hannatu kuwa kamar a kanta yake zaune, daɗi da farin ciki duk ya baibaye ta. Mami har ta so gane hakan, don ta lura muddin aka ce Shatima ya tafi, to kuwa anti farin ciki salamu alaikum. Ta ɓangaren Amurkan, abin ba a cewa komai, har kuka ta yi a ɗaki bayan ya tafi lokacin da ya zo musu sallama. Duk inda aka ce Shatima ya koma makaranta, to kuwa gidan Momi an daina ganin ta.
Satuttuka, watanni, shekaru 2 sun shuɗe, abubuwa sun faru masu daɗi da marasa daɗi. A yanzu Shatima ya kammala makarantar sakandare. Anty Hannatu ta sake haihuwa, ta haifi 'ya mace amma bata gode wa Allah ba, ita ta fi son namiji. A yanzu 'yarta tana da wata 6 da 'yan kwanaki. Ita kam Amra a yanzu ta shiga aji na 3 a sakandare. Anty Hannatu ce zaune tana magana da Abba, take faɗin, Abban yara baka ce komai ba fa akan kayan yaran nan. Kaya kuma akwai wasu bayan wanda aka yi musu, ina mun bar wannan maganar kuma. Abba ya faɗa, ka duba ka ga yaran nan 'ya'ya mata ne, su da suke masu buƙatar ado, amma namijin nan ya fi su samun kayan sallah kuma ma har masu tsada fiye da nasu. Cikin nuna ɓacin rai ya ce, kina gaya min ban yi adalci ba kenan. Ni ba haka nake nufi ba, amma dai yaran nan kayan shi sun fi 15, su ko 10 kayan su Rahinatu bai kai ba. Wayar da ke hannunsa ya dire ya dawo da kallonsa kanta, duk da ta juya masa baya. Me yasa ki a kullum ba kya gode wa Allah? Wannan kayan nashi da kike faɗa idan kada ki manta makaranta yake, ba kowanne yake cin bikin sallah da shi ba. Kuma Allah ya sani ba ni ne masa duka ba, rabin kayan baki san mahaifiyarsa ce ta yi masa ba. Kuma da kike maganar tsada, su ba mai tsadar aka yi musu ba. Da sunan yarinyar nan wani irin sutura ce ban yi muku ba, dukanku wannan kayan fa ba ci ake ba. Shikenan, dama shi wancan ai ya bambanta da nawa, ya fi su matsayi a gidan. Allah sarki, Hannatu ba ta da ɗa namiji, shi yasa dole a nuna mana bambanci, ta faɗa. Kalaminta ba ƙaramin sosa masa rai suka yi ba, a koda yaushe ba ta da magana irin ya fi son Shatima a kan yaranta. Haka kika ce ko? To shikenan, bari na kira ita 'yar uwar taki. Kin ga sai kowa ya ɗauko kayan nashi, sai a raba daidai tunda haka kike so. Cikin fushi wannan maganar, tare da ɗaukan waya zai kirawo Momin. Jin haka ta yi saurin miƙewa. Ni ban ce ba kar ka kira ta, magana ta wuce kuma ba huruminta ba ne, wannan tsakaninmu ne, shikenan ya wuce. Kai ya gida ya yi wurgi da wayar. Anty Hannatu sam ba ta taɓa yarda Momi ta san wata rigima ta taso tsakaninta da Abba. Haka ko da wasa ba ta taɓa furta mata maganar cewa an fi son Shatima a gidan. Shi yasa Momi 100% ta aminta da ita. Washe gari da safe kowa ya hallara a wajen cin abinci, banda Abba da ya fitar wuri. Momi na ga Shati ya kammala secondary school ɗinsa. Shi wane fanni zai karanta a jami'a, ko kuma shi ma pilot ɗin zai yi ne? Anty Hannatu ta yi tambayar. Mahaifinsa pilot shi ma haka? To ai kin san yawanci ɗan fari uba yake gada fa. Momi ɗan dariya ta yi sannan ta ce, wasu dai shi ma ɗin ban sani ba. Ta ƙare maganar tana kallonsa. Shatima ya ɗago da kai ya kalle ta ma ya ƙi, abincin kawai yake ci. Ya san munafunci ne irin nata da Momi ba ta taɓa ganewa. To wace ƙasar ya zaɓa wacce zai yi karatun? Ta sake jefo wata tambayar. Sai wannan karon ya ɗago da kai ya kalli Anty Hannatu. Fuskar ta ɗauke da murmushi mai ma'anoni daban-daban. Mamaki ta kalle shi. Kar dai ka ce Momi bata faɗa maka ba. Momin Shati ta komo da kallonta kan Momi. Momi ba ta haka ta so faɗa masa ba kwata-kwata, don ta san dole za a yi daru da shi, don kwata-kwata baya son nesa da gida, ko bodin ɗin ma da yaya aka yi. Kallonsa ya mayar kan Momi cike da tambayoyi a bakinsa. Lokaci ɗaya fuskarsa ta sauya, bai jira ta yi magana ba ya bar wajen cin abincin. Cikin sauri ta bi bayansa tana kiransa, amma tuni ya mata tazara. Lokacin da Momi ta shiga ɗakin Shatima, ya juya baya yana zaune bisa gado. Ita ma daga gefen ta zauna tare da ɗora hannunta kan kafaɗarsa. Shatima ta kira sunansa a tausashe. Da gaske ne abinda waccan matar ta faɗa? Ya yi tambayar ba tare da ya juyo ba. Haka ne Shati, amma bata ƙare ba ya katse ta da faɗin, Momi me yasa? Kun san ba na so na yi nesa da gida, ko bodin ɗin ma ba so nake ba, balle har wani nisan waje. Gaskiya ni ba na so.
Cikin kwantar da murya ta ce, Shatina, tafiya wani guri karatu baya nufin ba za ka dawo ba, kuma ma za ka ke zuwa hutu. Ga waya ma za mu ke yi a yi ko Shatina? Kuma ma zaɓinka ne ka zaɓi ƙasar da ta yi maka. Shiru ya yi kamar yana yin nazari. Momi, amma waccan matar ya aka yi ta fara sani kafin ki faɗa mini? Kar ka damu, nan gaba idan hakan ta faru kai zan fara faɗawa. Yanzu ka yarda za ka je? Gyaɗa kai ya ce, Momi, abin da ke so ai shi nake so. Ta yi murmushi, ai shi yasa nake son ɗana. Momi daɗi ta ji sosai, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Abba yana dawowa a ranar ta sanar da shi. Bayan shuɗewar shekaru 6, Shatima ne zaune a kan lallausar kujerar da ke katafaren ɗakin. Yana sanye da sky blue shirt mai dogon hannu, sanye kuma da dogon wando launin bula. Hannunsa riƙe da waya ƙirar iPhone. Shatima ya zama cikakken saurayi. Kamanninsa da mahaifiyarsa ya sake bayyana. Hankalinsa yana kan waya, da alama kira yake yi. Kuma ya ƙosa amsa kiran da yake yi. A fili yake faɗin, Amra ki amsa kirana. Ya yi kira ya fi sau 20, amma sam an ƙi ɗaga kiran nashi. Amra sau 2 ta sake haɗuwa da Shatima tun bayan tafiyarsa daular Larabawa. Lokacin da ya zo karo na farko, hutun da ya zo. Daga wannan haɗuwar ba su sake ganin juna ba. Wani zuwa da ya yi kuma Amra ba ta nan, domin ita ma bayan tafiyar shi a bodin ta ƙarasa sakandare ɗinta. Haka wani zuwan da ya sake yi tana garin Gombe, don haka sun ɗauki tsawon lokaci ba su gana ba. A wannan shekaru Amra ta kammala diploma a fannin computer science. Shatima kuwa maganar da ake a yanzu ya kammala karatun injiniyarin a matakin digiri na 2.